Lamarin sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran fa akwai lauje cikin naɗi, wato lamari dai na ci gaba da barin baya da ƙura. Wato akwai maƙarƙashiya da ƙasar Amurka ke shiryawa a cikin wannan yarjejeniya wadda da alamu ƙasar Iran ta gano hakan, kuma wannan sulhu ba lallai ba ne ya tabbata. A halin da ake ciki a yanzu dai, a wannan dare na jiya ƙasar Iran ta ƙara kai farmaki kan jirage masu yunƙurin wucewa wato ta Strait of Hormuz, bayan ƙasar Amurka ta ce waɗannan jirage suna da ikon wucewa, za ta ba su safe passage su samu damar wucewa ba tare da hare-haren ƙasar Iran ba. Amma dai tuni ƙasar Iran ta ci gaba da kai hari ta hanyar amfani da drones, tana dakatar da su. Wannan fa ya biyo bayan duka labaran da aka shirya cewa yaƙi ya riga ya zo ƙarshe, kusan duka abubuwan da ake so a cimmawa a yanzu kusan kashi 85 an riga an kammala su, har da sahalewar shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya saka hannu, in ji fa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Yanzu ɗan abin da ya rage bai fi kaso 15 ba yaƙi ya ƙare. Amma kwatsam sai gashi a daren jiya sai da ƙasar Iran ta ƙara kai farmaki kan jirage da suka kuskura suka yi yunƙurin wucewa ta Strait of Hormuz ba tare da izininta ba, wanda a cewar ƙasar Amurka wai ta harbo waɗannan drones ɗin na ƙasar Iran. Wato hakan yake nuna muku cewa fa maganar deal ba fa nan kusa ba ne. Wato hallau dai akwai abin da na fahimci yana faruwa. Duk lokacin da aka yi yunƙurin ƙulla wani deal, idan ko da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ga cewa shi fa ai hakan kawai ya tsira daga wannan yaƙi, to daga baya kuma wasu, ko kuma in ce ƙasar Yahudu ce, idan ta duba ta ga cewa babu riba a cikin wannan deal ɗin, sai ta ƙirƙiro wata matsala da hakan ba zai tabbata ba. Na fahimci cewa akwai hannun mutane da yawa waɗanda a cikin Amurka suke, amma kuma gabaki ɗaya ba Amurka suke ma aiki ba, suna ma ƙasar Yahudu aiki ne. Wato duk abin da zai sa a ma Yahudu dariya su kunyata a idon duniya, in dai a wannan deal ɗin da za a ƙulla ne, sai an yi ƙoƙari an warware, kuma da hannun waɗansu da ake ganin mahukuntan ƙasar Amurka ne suke bore daga baya su yi ƙoƙarin lalata abubuwa. Game da sakin frozen asset na ƙasar Iran da ƙasar Iran ta buƙaci a yi mata, an ji mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance yana wasu maganganu daga baya cewa ai maganar waɗannan sakin waɗannan kuɗaɗe sai idan ƙasar Iran ta amince da wasu abubuwa da aka yarjejeniya da ita, abubuwan nan sun faru a aikace, sannan sai a sakin mata waɗannan kuɗaɗe, wanda asali akan abubuwan da ake magana yaƙi ya kusa ƙarewa babu haka. Akwai tataccen uranium ɗin ƙasar Iran wanda tun lokacin da aka yi yaƙi na farko aka harbo makamai suka lalata cibiyoyin waɗannan makamashin nukiliya, wanda waɗannan tataccen uranium ɗin yana cikin ƙarƙashin ƙasa, wanda aka ji shugaban ƙasar Amurka yana kiran shi da nuclear dust. Wanda wai a cewar JD Vance sai idan ƙasar Iran ta amince, an yi haɗaka da ƙasar Amurka, an zo an zaƙulo wannan tataccen uranium ɗin an fitar da shi daga ƙasar Iran, sannan zai zamana cewa za a saki mata wannan frozen asset ɗin, wanda kwata-kwata kuma ba haka aka shirya ba. Wato wannan lamari dai ana kwan gaba kwan baya. A asalin abin da ya faru shi ne, a yanzu haka maganar da ake yi, ƙasar Iran ta buƙaci ne fa kafin komai ya tabbata, an yarjejeniya za a sakin mata 24 billions a cikin frozen asset ɗinta. Sannan a cikin 24 billion ɗin nan, yanzu nan take za a sakin mata dala biliyan 12 kafin alƙalami, kafin a kai ga yanzu gashi an zauna ana ƙoƙarin sanya hannu a cikin abubuwan da aka jeranto ɗaya bayan ɗaya a sanya musu hannu. Wannan fa shi ne buƙatar ƙasar Iran kafin a je ko'ina kenan. Haka zalika bayan ƙasar Amurka ta fara ƙaryata waɗannan abubuwa, jiya na zayyano muku jerin abubuwa da dama waɗanda su ne fa za a sanya ma hannu. Akwai maganar za a biya Iran diyya na asarar da aka mata na hare-hare, da wannan adadin wannan kuɗi ya kai dala biliyan 300. Sannan da akwai maganar cire sanction, da akwai maganar cire naval blockade, da akwai maganar tattara sojojin ƙasar Amurka a bar Gabas ta Tsakiya da su, da akwai magana ana cikin yarjejeniya babu maganar ƙasar Amurka ta kawo wani sabon soja Gabas ta Tsakiya, da dai abubuwa da dama waɗanda gabaki ɗaya waɗannan abubuwa in favour of Iran ne, wanda su ne ake ƙoƙarin a tattauna a kansu a sanya ma hannun, wanda ƙasar Iran ta ce mataki na ƙarshe da za a bi wurin wannan tattaunawa, wanda shi ne kalma ta ƙarshe ko kuma deal na ƙarshe a tsakanin Iran da Amurka, shi ne maganar dakatar da ci gaba da haɓaka tataccen uranium ɗin ƙasar Iran, wanda shi ne deal na ƙarshe. Amma waɗannan abubuwa na farko-farko
su za a fara sanya ma hannu su tabbata, idan suka tabbata sai a zo kan wancan mataki na ƙarshe. To amma ba ma a kai ga cimma yarjejeniya akan na farkon ba, an fara samun tangarɗa, ana kwan gaba ana kwan baya. Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dai na fahimci cewa hatta shi kanshi yana cikin tsaka mai wuya ne, an sa shi a loko ya rasa yadda zai yi ya fita, duk ta inda ya ɓullo sai an samu waɗanda za su yi sabotaging ɗin effort ɗin shi na nema ya tsere a wannan yaƙi. Kuma kamar yadda na gaya muku lamarin a iya hasashe da bincike shi ne ba ma iya ƙasar Yahudu ba, agent ɗin ƙasar Yahudu da ke cikin ƙasar Amurka gaskiyar magana suna taka rawar gani sosai gurin hana ruwa gudu a waɗannan lamura. A jiya an yi wata tattaunawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a Fox News, gidan jarida na Fox News, wanda kiran waya ne ya yi, aka tattauna da shi game da matakan da ƙasar Amurka ke ci gaba da ɗauka a yunƙurinsu na kawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda aka ji Donald Trump yana wasu jawabai da suka sha bamban da abubuwan da suke tafiya a zahiri, wanda yake cewa a matakin da ake ciki a yanzu ba a hare-haren da suka kai ma ƙasar Iran sun gano cewa ƙasar Iran yanzu babu wani abu da ya rage, ba su da komai, hatta maganar makamai da za su ɓaro jirage da su babu, kawai dai 'yan makamai ne da ba a rasa ba waɗanda suka sissiya, musamman irin bindigogi da ake amfani da su na ɗorawa a kafaɗa na ɓaro jirgi, wai su ne suka rage ma ƙasar Iran, amma asalin anti-aircraft duk ba su da shi da dai sauran abubuwa makamantan haka. Kai sun raunata ƙasar Iran, sun kai Iran matakin da a yanzu haka za su yi amfani da wasu 'yan tsirarun sojoji da ba su taka kara sun karya ba, su faɗa cikin ƙasar Iran su yi taking ɗin over Kirk Island, su yi control ɗin ƙasar yadda suka ga dama, amma sai dai bisa miƙa wuya da ƙasar Iran ta yi, wanda suna tsaka da kai musu wannan hari karo na biyu suka kira shugaban ƙasar Amurka Donald Trump suka yi roƙo cewa a dakata da waɗannan hare-hare, sun shirya za su miƙa wuya, shi ne dalilin da ya sa suka dakata. Jama'a ku ji wani labari wanda labari ne na ƙarya na ƙanzon kurege. Shugaban ƙasar Amurka bayan ya gama ba da wannan labari, tuni mahukuntan ƙasar Iran suka fito suka ƙaryata wannan magana, tare da buƙatar a kawo ƙwaƙƙwarar hujja da take nuni da haka. Na tabbatar da a ce akwai wani phone call ko wani saƙo a rubuce da ƙasar Iran ta tura tana buƙatar ƙasar Iran ta Amurka ta dakata da wannan hare-hare, za ta miƙa wuya, da yanzu ina jin ya cika kafafen sada zumunta domin shugaban ƙasar Amurka ya tabbatar da abin da yake ikirari. Wanda aka ce maganar wai ƙasar Amurka ta shiga cikin ƙasar Iran ta ƙasa ko ta ce za ta tura sojoji ta kama mata wani guri, wannan labari ne da ba zai ma taɓa tabbata ba ko ba zai ma taɓa yiwuwa ba, wanda ita da ƙasar Amurka take neman hanyar tserewa. Idan ka je kai ground invasion a ƙasar mutane komai rashin ƙarfinsu za ka haɗu da turjiyar da sai ka ɗanɗana kuɗarka. Magana ce ta yanzu ka yarda ka ɗauki shekaru kana yaƙi a ƙasar. Na sha kawo muku misali da Afghanistan. Afghanistan ba su da wasu advance makamai na zamani, amma ku duba shekara nawa ne aka yi a Amurka tana cikin Afghanistan. A ƙarshe ƙiri da muzo aka nuno ƙasar Amurka suna tattara kayan yaƙinsu suna tserewa, waɗanda suka gagara kwashewa ma guduwa suka yi suka bar su a ƙasar. Sai ga dakarun a ƙasar Pakistan sun zo suna cin ganimar motoci, jirage da abubuwa da dama da ƙasar Amurka ta tsere da ƙafafuwan da ta bari a Afghanistan. Balantana kuma ƙasar Iran, ƙasar da take da miliyoyin mutane, ga sojoji ga izza, ku ce wai za ku shiga wai ku yi taking over ɗin ƙasar a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma ta yaya ku da kuke da wannan ƙarfin, kuke da wannan izzar, kuke da yunƙuri na yin wannan nasarar, a ce kuna gab da cimma waɗannan muradai naku, wai kuma a ce ku dakata sannan ku dakata kuma ku dawo teburin sulhu. Bayan teburin sulhu nan ne ake ta walagigi da ku, har yau babu wata takamaimai matsaya ƙwaya ɗaya na cewa wannan deal ɗin zai tabbata kuma zai kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ku duba daga lokacin da ƙasar Amurka ta ce an roƙe ta ta dakata daga kai hari, ta dakata ɗin aka dawo kan teburin sulhu, me yake faruwa a teburin sulhu? Gabaki ɗaya kwan gaba kwan baya ake yi. Duk abubuwan da kuka sani ƙasar Amurka na cewa an cimmawa, Iran tana cewa ƙarya ne, su ne dai hallau aka dawo aka ci gaba da yi. Ni dai a yanzu a binciken da na yi ban ga wani abu ƙwaya ɗaya sahihi da yake nuna min cewa za a sanya hannu a wani deal ba. To domin duka deal ɗin da ake cewa za a sanya hannu a kai, babu ƙwaya ɗaya da ƙasar Amurka ta gasgata ta ce haka ne. Dama kamar yadda na gaya muku a bidiyon da na muku a daren jiya, cewa zan bincika na ga ta ɓangaren ƙasar Amurka menene da menene ta yadda a cikin jerin abubuwan da ƙasar Iran ta ce su ne ake ƙoƙarin sanya ma hannu. Kun ga dai maganar biyan diyya na biliyan 300 ƙasar Amurka ta ƙaryata. Maganar frozen asset za a saki, ƙasar Amurka ta ƙaryata. Kai UAE ma sun haƙura sun ce su a shirye suke su ba da wannan kuɗi
a saki wannan kuɗi wannan yaƙi zai ƙare. Ƙasar Amurka ta zo ta ƙaryata wannan magana. Hallau na gaya muku ga shi an ci gaba da kai hare-hare a Strait of Hormuz, idan commercial oil tanker suka zo wucewa, ƙasar Iran na ci gaba da kai musu farmaki, ta ce har yanzu fa wanda bai nemi izini a gurinta ba zai wuce ba. To ni sai na rasa, wai a yanzu da ƙasar Amurka take cewa this is closer than ever, ban san wane deal ake magana ba. Ni dai a abubuwan da na gani ƙasar Iran ta shiryo, waɗanda Tasnim News Agency suka wallafa, ga shi nan duka mun bibiya mun ga cewa ƙasar Amurka ta ce duka waɗannan abubuwa ba haka ba ne, domin kuwa waɗannan abubuwa idan ƙasar Amurka ta amince da su, kamar ta miƙa wuya ne, an yi nasara a kanta a wannan yaƙi, kuma dole dama haka ce za ta faru. To amma ina ganin kamar ƙasar Amurka ko ta so a yi abin a sirrance ne, ba tare da ƙasar Iran ta exposing ɗin deal ɗin ba, ta biya ma ƙasar Iran buƙatunta, yaƙi ya ƙare, ita dai ta samu ta tsere. Ban sani ba ko kuma su ƙasar Iran ne suke hana ruwa gudu. Misali, idan da gaske ƙasar Amurka ta amince akan waɗannan abubuwa suka zo suka exposing ɗin deal, su kuma ƙasar Amurka su ji haushi su ce to ai ba ma haka ba ne, saboda idan duniya ta ji asalin gundarin abin da yake faruwa za su kunyata. Ni abin ya min kama da haka. Kuma dai waɗannan abubuwan da na lissafo muku su ne dai jerin abubuwan da ake ta tattaunawa a kai, ake so a sanya mu hannu a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Na farko, ku sakin mana frozen asset kafin alƙalami $12 biliyan, mu kuma mun yadda za mu sassauta a Strait of Hormuz mu buɗe. A cikin kwanaki 30 za ku tattara naval blockade ɗinku ku bar gabas ta tsakiya da sauransu. Haka ake ta magana, za a dakatar da yaƙi a Lebanon, za a dakatar da kai hare-hare da sauransu. Duka dai abubuwa za su zo su yi normalizing a tsakaninmu da ku, za ku biya mu diyya da dai sauran abubuwa makamantan haka. Za ku cire mana sanction na sai da ɗanyen man fetur da dai abubuwa ga su nan da ƙasar Iran ta ce su ne take buƙata a mata. A ƙarshe ta yadda ta amince za a zo a tattauna da ita akan batun tataccen uranium. Ta yadda ba za ta kai shi ƙera makaman nukiliya ba, amma babu maganar za a cire tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran, babu wani abu makamantan haka. Sannan a ƙarshe na tabbatar muku da cewa babu ma batun ƙera makaman ƙasar Iran, wannan an cire shi daban. Haka maganar dakatar da mayaƙanta da take proxy da su, shi ma wannan an cire shi daban. To amma kuma sai ga shi gabaki ɗaya ƙasar Amurka ta zo ta ce waɗannan abubuwa hallau dai ba su bane ake tattaunawa a kai, ta ƙaryata su. Kenan yanzu dai an koma gidan jiya kenan. Iran ta ce ga abin da yake ƙasa, Amurka ta ce ƙarya ne. Yanzu ma'ana dai an ƙara komawa bayan baya. Yanzu kuma ba mu sani ba wani lale ƙasar Amurka za ta ɗauka, za ta fusata ne ta ƙara dawowa ta ci gaba da kai ma ƙasar Iran hari, Iran na kai mata, ko ko dai a cikin waɗannan yarjejeniyoyin kowanne zai zo ya cire manya-manyan muradan shi ne a zo a daidaita tsakiya, yaƙi ya zo ƙarshe. Shi ne ba mu sani ba, amma dai kamar yadda aka saba dai abu ne dai da yaƙi ƙarewa. Sababbin labarai, sababbin rahotanni za su ci gaba da fitowa, mu kuma za mu ci gaba da ƙoƙari muna bibiya don mu zo mu wallafa muku ku san halin da ake ciki. Jama'a a nan zan dakata, wassalamu alaikum.